أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم بيرجع رمضان هجرة من زال صلى الله عليه وسلم دبوا دا داري هدودا أربعين دوكو wanda ya daidaita shida ga watan 4 miladiya ta 2022 a ci gaba da shirin mu na alfalah mun dauko bayani akan tasirin da zunubi take akan zuciyar meyinta daga cikin tasirin da zunubi take yi a meyinta a cikin zuciyar shine tana gadar mishi da kaskanci tana gadar ma mutum kaskanci dukkan mutumin da yake yin ya kasance yana mu'amala da zunubi to ya sani wannan ya bi hanyar da zai samu kanshi kaskanci ne ita daukaka ana samun ta ne ta hanyar yin mu Allah subhanahu wataala biyayya sannan kuma duk wanda ya kasance yana yin zunubi to yana neman kanshi kaskanci ne hadisi ya tabbata Umar yake cewa da sun kasance mutane ne kaskantattu kafin zuwan musulunci lokacin da musulunci ya zo suka karbi musuluncin suka yi aiki da ita sai suka zama sun samu daukaka na duniya da lahira sannan kuma Allah subhanahu wataala yake cewa man kana yuridu al'izza falillahi al'izzatu jami'a Allah ya ce duk wanda ya kasance yana neman daukaka ne to ya sani daukaka gaba daya yana wurin Allah ne kenan ana samun daukaka ne ta hanyar bin Allah hadisi ya tabbata cikin musnad na Imam Ahmad hadisin Abdullah ibn Amr ibn As yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wuju'a ila dhullu wasagaru ala man khalafa amri an sanya kaskanci da karanta a cikin wanda ya saba ma umarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum duk wanda yi koyi da wasu to yana tare da su sannan Abdullah ibn Mubarak yake cewa ra'aitu dhunuba tumitu alquluba waqad yurithu dhul idmanu yake cewa yaga zunubi yana kashe zuciya daga cikin illan da zunubi yake ce tana kashe zuciya yake cewa kuma waqad yurithu dhul idmanuha dawama da mutun dai a cikin zunubi yake ce tana gadar ma mutun da kaskanci kaga kenan dan uwa musulmi idan duk wanda yake bukatan daukaka nan duniya da lahira to ya tabbatar ma kanshi cewa ya daina saba ma Allah ya bi dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya umurce mu da shi Allah ya taimake mu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh